manzon Allah as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa sallam yace da Allah mu saurara yace man qara'a ayatul kursi dubura kulli salatin maktuba lam yamna'uhu min dukhulil janna illa al-maut la ilaha illa Allah. Manzon Allah as-sadiqul masduq yace duk wanda ya karanta ayatul kursi bayan kowace sallah ta farilla babu abun da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. Inda yana karanta ta yana bin ma'anar ta yi imani da ita babu abun da zai hana shi shiga aljanna sai dai in bai mutu ba, saboda mai ba a shiga aljanna sai an mutu an tashe ka, babu wata shortcut, babu wani jirgin da zaka shiga ya kai ka aljanna, dole sai an mutu. Duk rashin daɗin mutuwan nan sai an mutu, mutuwa ne tsakaninka da aljanna. To wannan ke bayyana mana kenan mu yi riko da me, da karanta ayatul kursi, ita ce kuma a'azamu ayatin fi kitabillahi azza wa jalla.